zumunci a zumunci ne wasu ke kai dan su ji daɗi in ya dore kuwa za mu dinga yi arziki in yi rike shi da kyau abin gani da su ji daɗi wanda ke zumunci shekarun salin kasa ake mun ɗau salon zamani yanzu ko mun shiga yayi ta social media sabon mai shiga yayi gurbi na sada zumunci ya Allah ka kare daga mu zarce duka makiyan mu da ba su da hannu duniya sabuwa mun zabo yan uwa mun kai kololuwa kuma ba mu ba mantuwa ya wuya mu haɗe kuma ba mu ba ruwa ina kira dan kuɗi mu dinga yin agaji mun makanna tabbata ba mu ba ka kula mu saya mata da lafiya ne ba sai mata ko da ke Maza mu rausa ya